duk duniya ba wanda zaka buga waya cewa yawa albani nasiha ya daina irin wannan karatun duk duniya ba dan albani ba karkashin kowa yana karkashin ikon Allah ne da kuma jagorancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda haka in albani ya karanta hadisi ba mai inganci ba zo ka same shi amma cewar do Allah wani ana ganin albani na ganin mutuncin ka da ga mishi irin wannan fatoyi sun yi nauyi wallahi ƙarya kake zindikin Allah kake munafikin Allah kake wallahi ni akan haka na girma ni ba tubabban dan bid'a bane ina mai godiya ga Allah bid'a ba ta taba shafata ba bangaje ta ba ba a koya min ita ba yadda ka ji ni haka tunda na tashi haka nake dan haka har yau babu wani hadisi kwaya ɗaya a duniya wanda na karanta shi yi min nauyin aiki